jam'iyyar nan yan APC nan yan amana kenan na gode haka oyoyo oyoyo gwaauna na kabawa Nasir Idrisu kauran gwandu mun yarda da kai 227 so ka maimaita oyoyo oyoyo gwamna na kabawa Nasir Idrisu kauran gwandu mun yarda da kai 227 so ka maimaita oyoyo oyoyo gwamna na kabawa Nasir Idrisu kauran gwandu mun yarda da kai 227 so ka maimaita Babu na kira Allah wahidin abun bauta wanda yayi maza yayi mata yace mu bai bauta in ta domin baiwa ya ilahu zanare da wakata wurin gwaunan nan na kabawa Nasir Idrisu kauran gwandu 227 so ka maimaita oyoyo oyoyo gwamna na kabawa Nasir Idrisu kauran gwandu mun yarda da kai 227 so ka maimaita kayo salatin kagunsa kairu kalkila sanyo alihi sahabinsa mafiya rasulallah Allah dan isar su ka sanya kauran gwandu ya zo ya maimaita dan talakawa kuwa yana sansa haka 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 na gode oyoyo oyoyo gwamna na kabawa Nasir Idrisu kauran gwandu mun yarda da kai 227 so ka maimaita gaba dai haske mai kore duhu ne mun gasu da kai kauran gwandu mai aiki kauye har ma da birane mu share kuka ga mutane gwaunan kyabi dai Allah ya tsare ka addu'ar da muke ma haka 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 APC power oyoyo oyoyo gwamna na kabawa Nasir Idrisu kauran gwandu mun yarda da kai 227 so ka maimaita gaba dai giwa mai karya itace saki adawa ba mai yi makwace samun kauran gwandu a jihar nan babban nasara ce bude mun tantance mun dau tsohon zance haka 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 APC oyoyo oyoyo gwamna na kabawa Nasir Idrisu kauran gwandu mun yarda da kai 227 so ka maimaita ku zo ku duba gwaunan mu yayi ayyuka da dama tsaro da lafiya ya inganta noma ilimi da kasuwanci gwamna ya ba su himma mai yin musun Kaduna kawai ka je ka duba kauran gwandu ne gwaunan kabawa kodawa an su ba su so ba haka na gode gaba dai oyoyo oyoyo gwamna na kabawa Nasir Idrisu kauran gwandu mun yarda da kai 227 so ka maimaita gaskiya abin rikewa wa ina kabawa mu rike gonan mu shine jigon mu ya zan jagoran mu shi za mu zaɓa maza da mata
matar gwamna kenan hajiya zainan Allah sarki kiwar mata kenan ni ke baiti kanki yanti kuri kenan ku tafa wa mama ku yaba wa mama sannu sannu mama mata gwamna kenan Allah kare girma na gode Oyoyo, oyoyo, gwamna na kabawa, Nasir Idrisu kauran gwandu, mun yarda da kai. 227 zo ka maimaita. Islafi dole ne in ya baki taimakon mutane shine aranki na ji zaurawa suna ya baki matan aure ma suna ya baki yan mata ma suna ya baki tsofaffi su ma suna ya baki ki taka a sannu Allah sarki matar gwamna kenan ni ke bakinki haka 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 APC gaba dai na gode Oyoyo, oyoyo, gwamna na kabawa, Nasir Idrisu kauran gwandu, mun yarda da kai. 227 zo ka maimaita. Hajiya Nafisa ba manta da ke ba gabaitin kike ma matar gonakin ki alaka da girma nike kai da ke ya haka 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 APC gaba dai na gode Oyoyo, oyoyo, gwamna na kabawa, Nasir Idrisu kauran gwandu, mun yarda da kai. 227 zo ka maimaita. mu kai da kwamishinan kananan hukumomi Abubakar Dutsen Mari alaka da girma a kai ta sadauki alaka da girma mu koma wurin honorable shi ma mu gaisai Abubakar Muhammad Jika ala taimaka ma karkuwar kaura kwamishinan kuɗi na jihar Kebbi ala ƙara girma nike maka take ina kai da kayya Oyoyo, oyoyo, gwamna na kabawa, Nasir Idrisu kauran gwandu, mun yarda da kai. 227 zo ka maimaita. Alhaji Umar Idris Buro limamin kabawa ala ƙara haske ina kai da kayya mu koma wurin Alhaji Abubakar Muhammin kana zuru tiyamai APC jihar Kebbi ala ƙara girma ina kai da kayya mu kai da Alhaji Yakuba Bala tafi da sakatarin jihar Kebbi ina kai da kayya ala ƙara girma Oyoyo, oyoyo, gwamna na kabawa, Nasir Idrisu kauran gwandu, mun yarda da kai. 227 zo ka maimaita. mu koma wurin babban mai gida sanata Umar Abubakar alaka da girma ina maka take
zo ka maimaita. Oyoyo, oyoyo, gwamna na kabawa, Nasir Idrisu gauran gwandu, mun yarda da kai. 227 zo ka maimaita. Oyoyo, oyoyo, gwamna na kabawa. Nasir Idrisu gauran gwandu, mun yarda da kai. 227